wata daliba tun lokacin ina karatu a Malaysia tazo tana koka mun tace babanta ya tsitsine mata me ya faru mun je wani gida ne sai da ganta ni ban ma san bahaushiya bace ta shiga swimming pool tana wanka sarara da je ta sai kanfai sai ta fito na dauka irin kabilun nan ne sai naji tana Hausa she daga baki ko tana ta koka mun tace babanta ne yace mata shi irin rayuwar da yake so ta yi kenan tace lokacin da ta zo nan garin farko sai ta zo ta ga Malaysia ana sa dan hijab ana dan sa waye masu sonyi sai ta dauka ta dan sa ranan farko da ta je ta sauka a airport yaje karbanta sai ce mata ba zai gaisa da ita ba sai ta cire wannan abu yace abinda na tura kiki kenan yace mata kije go and live your life kije ki more rayuwa ni abinda yasa na tura kiki kenan yace mamanki ga ta nan a ingila muka kuma rayuwa muke yi kuma har yanzu kina gani muna da komi ba ka karki tsaya kina kama nan irin wannan abu ki tsaya ki mori rayuwa tazo ta matsawa baban cewa tana so ta yi aure yace mata ah ba lokacin aure ba sai kin gama baban na so in yi aure yace me kike so ina ce namiji ne babu ne a can ne akwai so aya can ki rayuwar ki yanda kike so fa ni da mamanki ma haka muka yi abin da ya ga mata kenan tazo tana koka mana daga baya ta je ya tura mata kudi ta kama gida ta dauki wani saurayi ta ajiye shi a gidan suna don yana mata daduro baban ya tura kudi yaron ya cinye kudin ita kuma tana masa biya tana durkusawa saboda yana biya mata bukata haka ta yi rayuwarta to shine shi mai yi ba kuma ba zai yadda ai ba ya katangar da yarsa ya katangar da matarsa ya katangar da duk waɗanda suke karkashin sa ba zai taba yadda ba